masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na siyasar mu a yau. Shiri da ke zuwa muku daga nan Capital TV Hausa, kuma shiri ne da yake haska rayuwar siyasa, shugabanci da kuma ci gaban al'umma. Yau a cikin shirin muna tare da Honorable Ali Lawal Ibrahim, wanda aka fi sani da Ali Cairo ko kuma Mai Cairo. A cikin hirar za mu tattauna da shi abubuwan da suka shafi rayuwarsa, siyasar yankinsa, da kuma inda ya dosa a cikin siyasarsa. Ku kasance tare da ni Halima Jabir domin jin yadda tattaunawar tamu da shi za ta kasance. Honorable Aliyu Lawal Ibrahim, barka da shigowa shirin siyasar mu a yau. Barkan mu dai. Kafin mu sallama cikin shirin ka'in da na'i, muna so mu ci wane ne Aliyu Lawal Ibrahim? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana kamar da kika faɗa, Aliyu Lawal Ibrahim, an fi sani na da Ali Cairo ko Ali Mai Cairo. Sannan ni an haife ni a anguwan Kaura cikin Zaria City, kuma na yi karatu na primary school a makarantar mahaifinmu, Kaura Islamic Nursery and Primary School. Na samu zuwa Jama'atu College, na yi kamar shekara 2, sai na tafi ƙasar Misra a Egypt kenan. Nan na gama junior secondary school, kuma nan ne senior secondary school, nan ne jami'a. Na karanta shari'a law a nan Al-Azhar University. Sannan na dawo gida, ɗan takaitaccen tarihi ne. Na dawo gida na yi aiki da Nigerian Football Federation shekara 16. Ina da mata, ina da yara guda 4. Sannan na bar aiki a shekarar da ta gabata, ta 2025 kenan. So wannan shi ne ɗan takaitaccen tarihi, kuma akwai abin da To ya aka ka samu kanka a cikin siyasa? To, tsakani da Allah, bayan na yi resign voluntarily, kawai na ce ba na yin aikin gwamnati, na gaji. Na dawo gida na ɗan huta, to jama'a dai da yawa suna ta kiraye-kiraye akan ya kamata a ce mun tsunduma cikin siyasa. To da dai ban yarda da idean ba, amma wanda suka kira ni sun ci gaba da samun pressure, kuma sun haɗa hadda manyan mutane su kira ni akan tunda dai na ce ina son taimakon al'umma, ba abin da za mu taimaka ma al'umma da ya wuce idan muka shiga cikin siyasa. To alhamdulillah, na zama convinced akan wannan ra'ayin cewa in muka shiga siyasa za mu taimaka ma mutane. Saboda haka a matsayina na musulmi ne istikhara, kuma still na sake neman shawarar manyan mutane da iyaye da abokai, kuma alhamdulillah sai Allah ya nuna mu cewa in muka shiga siyasa lallai za mu iya taimaka ma mutane fiye da yadda muke yi a baya. To saboda haka sai na tsunduma cikin siyasa, muka yi ta siyasa har muka samu kanmu a wannan lokaci. To a matsayinka na wanda yake taimaka ma al'umma kafin siyasa, wasu irin ayyuka kake gudanarwa wurin ganin ka tallafi al'ummanka? To wannan abin ya kamata a ce ba ta baki na ya fito ba. Mun yi abubuwa da yawa sosai. Ku 'yan jarida ne, ya kamata a ce kun fi mu sanin duka abin da muka yi. Da yake wasu abubuwan mun yi su ne a ɓoye, kuma mun yi su ne saboda Allah. Muna roƙon Allah ya ansa mana duka abubuwan da muka yi. Duk da haka, masu kallon mu za su so su ji wasu irin ayyuka ne, ko da ba da yawa ba, kaɗan daga cikin irin ayyukan. To ta ɓarayin inda na fi ƙarfi shine ƙwallon ƙafa. Na yi aiki a Nigerian Football Federation shekara 16. Saboda haka ta nan ɓarayin na taimaka ma yara wanda suke ƙwallon ƙafa, alal aƙalla mutane 100 ko fiye da haka. Mun kai wasu waje, wasu mun kai su Nigerian Premier League, wasu mun kai su academics a waje. Mun taimaka ma yara ƙwarai da gaske akai, wanda yake in kuka bibi shafuka na za ku ga wanda muka yi. In kika duba fannin lafiya, mun yi abubuwa sosai. Mun kai magunguna asibitoci, mun ɗauki nauyin marasu lafiya. Yanzu haka ni ina gina katafaren asibiti a nan cikin garin Zaria a Kofar Jatau, ina ganin gunduman anguwan Fatika kenan. Ɓarayin ilimi, mun biya ma yara da yawa scholarship, mun biya NECO, mun biya WAEC, mun biya yan bayas. Mun kawo santan yan bayas a wasu makarantu na secondary school.
sai wani fanni kuma sai Fannonin suna da fannin yawa. taimaka ma matan aure da wanda yake ba su da ƙarfi mun koya ma mutane sana'o'i da yawa. Kamar wata 2 da suka wuce mun yi graduating mutane sun kai 3,000 wanda muka koya musu ƙananan sana'o'i, yin takalma, yin jakunkuna, yin madara, abubuwa dai da yawa. Sannan mun ba da jari, kafin nan mun tsamo mata guda 100 a kowane ward, mun ba su tallafin 30,000. Mun yi abubuwa da yawa wanda yake ni na manta su gaskiya. To waɗannan ayyukan da sun faru ne ko in ce ka gudanar da su ne kafin fara siyasa. To a yanzu da ka zama ka shiga cikin siyasa, wani irin gudunmawa ne za ka ci gaba da bawa al'ummanka? Gaskiya abubuwan da na lissafa akwai wanda yake mun yi kafin siyasa, akwai wanda yake sai bayan da muka shiga siyasa muka yi. To in na koma ga tambayin ki, gaskiya mun shiga siyasa ne saboda mu taimaka ma al'umma. Mun ga muna da opportunity ko muna da hanyoyin da za mu iya taimakawa ma al'umma fiye da yadda muke gani ake tafiyar da taimakon na yanzu. Saboda haka akwai hanyoyi daban-daban wanda yake idan lokacin da aka fara campaign ya yi, za mu zo mu faɗa ga hanyoyin da za mu bi wanda za mu taimaka ma ilimi, yadda za mu taimaka ma sauran fannoni. Kafin kamfen yanzu ba za ka iya gutsira ma masu kallon mu wani daga ciki? To kaɗan daga ciki ni abin da na yi shine tun da na zama convince akan in yi siyasa, ina da alaƙoƙi da mutane da yawa a waje da cikin Najeriya. Na waje mun yi magana da su, in fact wasu sun rubuto min da letters akan cewa suna so su shigo su taimaka mu ni personally politically. So abin da za mu yi insha Allah shine idan muka samu opportunity, Allah ya ba mu abin da muke so, za mu kira su zo su yi investing a garin Zaria. Akwai wanda yake a ƙasashen Larabawa suna so su taimaka ma mutane, amma ta wani hanya ne ma za su iya shigowa wurin da za su taimakon ba su da shi. Saboda akwai da yawa wanda yake kila sun sa hannu kuma sun ga ba ya musu daidai ba. To amma mu alhamdulillah saboda relationship ɗin da muka yi da su a baya, sun tabbatar da cewa duk abin da suka ce a yi za a yi yanda ya kamata, kuma wannan taimakon zai isar ma mutanen da suke tunanin a isar mu. Saboda haka muna da kyakkyawan alaƙa da mutane a waje wanda yake already mun fara kai kokon barin mu cewa community mu muna buƙatar makarantu, muna da matsala na ruwan sha, muna da matsala na kaza da kaza da kaza, suna da yawa. Kuma duka sun yi alkawarin cewa insha Allah za su zo su taimaka mana. Wannan ɓarayin kenan. Idan kika zo ɓarayin ƙwallon ƙafa, mun yi magana da yara na, tunda ni na secretary na da 20 national team, yawancin yaran nan ta hannuna suka fita waje, mun taimaka musu sosai. Mun yi magana da su duka akan cewa in har Allah ya bamu nasara, za su zo su sa mana hannu su taimaka mana. To kin ga wannan da abubuwa ne kaɗan wanda yake Allah ya kai mu ga nasara bi iznillahi, za su zo su taimaka mana. Kila masu sauraro za su tambaya cewa me yasa to ba za mu kawo su ba yanzu. To maganar gaskiya shine duk wani wanda zai taimake ka, yawanci wanda za su taimake ka su ma suna duba su ga menene za su samu sun taimake ka. Kamar yawanci wanda muke mu'amala da su a ƙasan waje, ba ni ne in baka. So yanzu idan ba ma cikin power, abin da zan iya musu kaɗan ne, amma in har Allah ya kai mu ga nasara, definitely sun san misali suna so su ga shugaban ƙasa, suna so su ga gwamna, suna so su kawo wani proposal, kin gane ko, za su tabbatar da cewa ina da hanyar da zan iya facilitating wannan meeting din. Suna so su kaza, ina da hanya enough wanda yake za mu iya facilitating duk abubuwan da suke so. Amma yanzu ba ma madafin iko, so sun san facilitation din zai kasance very low, so kila ba za su iya samun abin da suke so ba. Saboda haka shi yasa kowa yake cewa yawancin su suke cewa in har Allah ya sa muka kai ma nasara, za su fito da dukiyarsu da expertise ɗinsu da knowledge ɗinsu su zo su taimaka mana. Kuma za mu yi engaging technocrats. Akwai wasu wanda yake ba kuɗi kake bukata ba a wurinsu, knowledge ɗinsu da experience da iliminsu kake so su zo su baka a society ka. Misali tun da ko ina yanzu a duniya demokuraɗiyya ake yi,
kowa kuma suna da representation a kowane region da yadda suke abubuwansu. Wani ilimi zai zo ya baka okay kuna da matsala na insecurity, su ma da suna da shi amma sun yi overcoming din shi da wasu hanyoyi suka bi. So duka za mu yi amfani da technocrat, za mu yi amfani da iliminsu mu tafin daga knowledge ɗinsu mu ma mu zo mu applying ɗin shi a society mu. Cikin Zaria da yawan kokensu yana fitowa ne akan rashin sana'o'i musamman ga matasansu da kuma rashin ingantaccen ilimi ga yaransu ƙanana. Abin da ya shafi harkar lafiya, ƙananan asibitoci da ake da su. Idan ya kasance ka kasance akan wannan mukami da kake nema a cikin siyasa, wani irin tallafi kake ganin zaka iya bayarwa ga waɗannan muhimman abubuwan da suka shafi al'umma? To gaskiya ni na farko karatu, bayan da za a yi a ce ba mu tallafa ma karatu ba na boko da na arabi, saboda mu abin da muka gada a gidanmu kenan. Mun taso ne mun ga ana karantarwa, ana karatu, ana harkar ilimi a gidanmu, to dole za mu haɓaka wannan ilimi na boko da na arabi. Sannan duk abin da muka kai yanzu har muka zo muna neman wannan position din, karatu ne ya taimaka mana. In baka da karatu ma ba za ka iya neman wannan abin ba. Saboda haka mun san amfanin karatu, mun san duk hanyoyin da za mu bi insha Allah mu tallafa ma yara su samu karatu mai inganci. Yana daga cikin abin da yasa na ce muke za mu yi amfani da technocrats na wasu ƙasashe su zo su ba mu idea yayin suka tallafa ma yaran su na har suka samu suka kai matsayin da suka kai. So saboda haka insha Allah za mu yi duk yanda za mu yi na hanyoyi na zamani mu tallafa ma ilimi a Zaria. Sannan maganar sana'o'i ni to me, duk da na yi aikin gwamnati shekara kusan 16, sana'o'i sun fi aikin gwamnati saboda akwai freedom, za ka samu lokacin da za ka yi movement duk yadda kake so. Sannan alkhairan ma kila za ki ga ba ki taɓa jin an ce ga wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko wani mai aikin gwamnati ana lissafa su cikin masu kuɗin duniya ba. Duk wani wanda kike ganin shi ana lissafa cikin masu kuɗin duniya za ki ga sana'a ne yake, businessman ne. Saboda haka mun san amfanin sana'a, za mu ƙarfafa sana'o'i sosai, amma mu za mu kawo wani hanya ne wanda yake ba irin normal hanyar da kowa yake bi ba. Irin nan za ki ga ɗan sana'o'in yadda ake yi, irin abin akwai ban takaici sosai. So insha Allah ba ni so in criticizing kowa, amma irin za ki ga an zo ana raba irin misali 10,000 ko ana irin wannan abubuwan da wanda yake layis min wa layis min. To ya za ku yi naku tsari? Shi yasa da ce miki za mu yi amfani da ilimin mutanen waje, za mu yi amfani da technocrat, saboda yanzu komi science ne, komi ya koma science. Za mu yi amfani da irin sababbin ko in ce abubuwa na zamani na sana'o'i. Yanzu misali irin abubuwan da za mu yi, za mu je ƙasar Morocco misali mu tambaye su okay sana'o'i sun ci gaba sosai, wani hanya kuka bi? Definitely sun yi amfani da science, sun yi amfani da irin modern technology har suka cimma inda suka yi. Misali in kika je ƙasar Misra, Cairo, za ki ga ko ina shago ne, kin gani ko ina shago ne, kuma ba a bacci da daddare. Lokacin da karfe 8 har zuwa tsakiyar dare lokacin ne za ki ga ana sana'o'in. To wani hanya suka bi har suka kai irin wannan matsayin? Mu yanzu za ki ga misali karfe 8 yayi ko ina yayi shiru, ko ina yayi duhu, kowa ya koma gida. To kin ga wannan ya nuna miki cewa misali idan ko ina aka sa fitilla, aka yi shaguna, kin gane, kuma akwai security, mutane su ma za su koyi irin wannan knowledge din irin da daddare. Okay, ko da kana aikin gwamnati, exactly, ko da kana aikin gwamnati ne, okay, za ka yi aikin gwamnati da karfe 8 zuwa karfe 4 ka koma gida ka huta, zuwa 6-7 misali kana da shago ka fito. To kin ga mutum zai samu income guda biyu. To duka irin wannan abubuwan ne wanda ke za mu je mu koyo da ƙasashen waje, mu zo mu ɗabbaka su a garinmu. Duk da yake muna buƙatan gwamnati ta sa hannu sosai. Kai ɗaya misali ko kai ɗan majalisar tarayya ne ko na jiha ne, ba za ka iya wannan abin kai ɗaya ba, saboda capital investment ne. Kana buƙatar misali shaguna, kana buƙatar security, kana buƙatar lightning ko ina.
so abu ne ba ƙarami ba. So duka wannan idea idan muka kawo shi muka zauna da gwamnati muka faɗa musu kuma muka yi convincing ɗinsu da ke na tabbatar da insha Allah za mu yi convincing ɗinsu akan cewa wannan abin da za a yi zai ci gaba da generating income. In sarrafa ce misali duk income ɗin da ake samu a Zaria da karfe 8 ne na safe zuwa magriba income ɗin ya riga ya tsaya. Amma in gwamnati ta gane cewa okay daga karfe 8 na safe zuwa karfe 8 na yamma an yi generating income mai yawa, kuma da karfe 8 na yamma zuwa karfe 2 dare za a yi generating ila doubling abin da ake generating da safe. Zai ba su courage in suka ga irin amount da za a iya samu, zai ba su courage akan su yi abin da ake bukata su yi na a samu wannan abubuwan haɓaka. So za mu yi amfani da modern abubuwa ba irin typical yadda ake tafiya ba yanzu. Lafiya ko abin da ya shafi harkar lafiya. To lafiya shi ma in kika duba za ki ga in kika je asibitocinmu abin tausayi ne. Wallahi wani asibiti in kika je ko haɗe yamu ba za ki iya ba saboda irin ƙazanta da abin akwai ban tausayi. Ni shi yasa personally ni na fara gina asibiti kuma gini yayi nisa sosai. Muna so mu kawo irin yanda asibitoci a ƙasashen waje suke. In kika je asibiti a France ba za ma zaki san asibiti, zaki ɗauka hotel ne. In kika je asibiti a Morocco. Shi wannan asibitin da kake ginawa an gina shi ne don al'umma su amfana, like kamar akwai subsidy mai ƙarfi a ciki ko kawai an gina shi ne na waɗanda masu ƙarfi su za su iya zuwa asibiti. To gaskiya abin da nake so in Allah ya ba mu iko muka gama gina asibitin za ka iya partnering da gwamnati akan ku shiga into agreement da su a ga yadda za a taimaka ma masu ƙananan ƙarfi. In kuma har partnering ɗin ya yi kyau, misali ke za ka iya zame hannunka gwamnati su ci gaba da raunin asibitin, jama'a dai da al'umma su samu sauƙin abubuwa na asibiti sannan su samu quality abubuwa. Yanzu misali idan kika je asibiti a nan ƙasan sai a ce miki kina da ciwon kaza kina da ciwon kaza kina da ciwon kaza, amma in kika ɗauki wannan patient din kika fita the same test za a yi mishi sai ga ce duk abubuwan da aka ce nan mutum yana da shi bai da shi. To duka wannan yana nuna miki irin lack of irin machines ne da kuma wasu modern technology da ake amfani da shi na a gano cututtuka shi muka rasa. To duka ni asibitin da yake insha Allah muna so wannan ya kau insha Allah, da ka ɗauki maƙudan kuɗi ka je waje wanda ka je asibitin da yake kusa da kai kuma za ka samu a farashi mai sauƙi kuma za ka samu abin da kake so. Da abin da ka samu a kasan waje in kana Zaria za ka samu. Ba ni kaɗai ba, na ga asibitocika da yawa kuma ko da misali za mu kawo ci gaba ba asibiti na kawai za mu kawo asibiti ne ma duka community. Inda ma misali asibitin Gambasawa ba su ma suna buƙatar wannan knowledge din, suna buƙatar taimakon mutanen waje wanda mu za mu kawo duk za mu haɗa. Saboda idan ka zo issue na insecurity, issue na lafiya, issue na taimaka ma mutane, tsakani da Allah ba fati ba addini ba yare. Dole ne ka taimaka ma community gabaki ɗaya bi gaddin nazar an yare ko fati ko wannan dan uwanka ne ba dan uwanka bane, saboda baka san wanda zai taimaka maka ba. So saboda haka in muka zo zamu wannan abin zamu kauda idan mu akan fati ko kabilanci ko addini ko yare, duka zamu taimaka ma community ne insha Allah. A kwanakin baya an gudanar da zaben fidda gwani a jam'iyyar ADC. Da yawan al'umma sun ga yadda zaben ya gudana, amma kuma ba su san inda ko kuma matsayin wannan zaben ba. Me za ka iya cewa kan wannan zaben? To har zuwa yanzu dai bayan an gudanar da primary election zaben fidda gwani kenan na jam'iyyar mu ta ADC, a maganan shugaban ƙasa an yi announcing cewa Alhaji Atiku Abubakar shi ya ci zaɓe. A gwamnan Kaduna an yi announcing Right Honorable Isa Ashiru shi ya ci zaɓe. Reps a Senator an yi affirmation ne, an ce Distinguished Senator Khalid Soba shi ya ci zaɓe.
a reps an yi announcing cewa Aliyu Lawal Ibrahim Alkairo shi ya ci zaɓe. A 'yan majalisar ciki da waje na ciki an ce Umar Yahaya shi ya ci zaɓe, na waje kuma an ce Abubakar Kubu shi ya ci zaɓe. Duka wannan an yi announcing kuma ina tabbatar miki da cewa ita uwar jam'iyya ta karbi wannan sakamako wanda na faɗa miki yanzu. Shi yasa mai har aka yi announcing, duk da yake akwai wasu appeals committee an ce sun ce ba wasu daga cikin takarar nan ne suka ci zaɓe ba, duk da yake basu ba da wani reason mai karfi wanda za a iya ɗauka ba. Saboda haka har zuwa yanzu abin da nake so in tabbatar miki cewa wanda na jera miki nan su ne suke layin wanda suka ci zaɓe, kuma su ne aka ba form wanda INEC ta bada wanda za a shigar a portal ɗin INEC, su ne aka sa a cikin portal ɗin INEC. Kuma muna sa rai insha Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan duka waɗannan wanda na lissafo miki tun daga kan shi His Excellency Alhaji Atiku Abubakar har zuwa shi Right Honorable Isa Ashiru Gudan, Khalid Soba, Aliyu Lawal Ibrahim, Umar Yahaya da shi Kubu, duka za a ba mu certificate of return insha Allah. Amma kin san yadda party take, especially partin mu tana da farin jini sosai, kowa yana so a ce shi ne aka tsayar, saboda muna da tabbacin cewa duk wanda aka tsayar a jam'iyyar ADC a Najeriya dai yadda kowa yake karban jiki sosai, duk wanda aka tsayar insha Allah zai ci zabe. Shi yasa kika ga ɗan rigingimu ya yi yawa, ɗan hatsaniya ya yi yawa, kowa yana ta ƙoƙarin a ce shi aka tsaya. Amma dai alhamdulillahi ba mu da wani problem, mun tabbatar da cewa by the time aka raba certificate of return, duk wani wanda yake tunanin cewa shine ba ba certificate of return ba, zai zo a haɗa kai za a yi tafiya tare. Kamar ni misali wanda ne takara da su, alhamdulillah duk mun zauna da su kuma mun fahimci junanmu. Duk wanda INEC ta ba certificate of return za mu zo mu haɗa kai mu tafi tare, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu tabbatar da cewa insha Allah mun kada jam'iyyar APC bi iznillah. Jam'iyyar ADC tana da farin jini, kuma ka faɗi cewa duk wanda ya fito takara kuma ya takara a jam'iyyar ADC zai ci zaɓe. Wani irin tabbaci kake da shi, ko kuma cewa me yake baka ƙwarin gwiwa akan cewa duk wanda ya fito takara a jam'iyyar ADC zai ci zaɓe? Ai tabbacin da nake da shi shine talaka, saboda talaka, ba ma talaka ba, kowa a Najeriya ya san abin da yake faruwa, ya san abin da yake ji a jikin shi. Tun daga mai, yanzu shekaran jiya naga an ce gwamnati ta ƙara kusan 33,000 a NECO, duk da yake an ce sun yi reversing, sun ce an abin nan. So saboda haka kowa yana jin jiki sosai, talauci ya yi yawa, insecurity ya yi yawa, ba abinci, kamar yadda Allah ne yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wat-thamarat. Duka wannan abin ya zo ya tabbata ma al'umman mu na yanzu. Kin ga akwai tsoro, ba security, akwai naqsin min al-amwali, ba dukiya hannun jama'a, akwai rashin kisa ya yi yawa, insecurity ya yi yawa, akwai tsoro. Saboda haka duka wannan abin yanzu wannan ayan gabaki ɗaya shi yake faruwa yanzu a society namu. A matakin sama na jam'iyyar ADC akwai 'yan hatsaniya da al'umma suke gani, inda har aka ganta da shugabanni guda biyu a maimakon ƙwaya ɗaya. Me za ka iya cewa akan wannan? Ai wannan abu ne yana kotu, kuma alhamdulillah kotu ta ba da judgment, ina ganin ba ɗaya ba biyu ba, ce kan shi tsagi na His Excellency David Mark shine tsagi masu gaskiya. Saboda haka ne ma INEC ta ba su code na portal su shigar da 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Saboda haka wannan tsagin lallai an shigo da shaidananci a ciki, kuma alhamdulillah Allah ya ba tsagin David Mark nasara. Saboda haka ina kira ga su wancan tsagin su bar rashin gaskiya, su zo su shiga wannan tsagi na Senator David Mark, a tafi tare a tsira tare. Saboda duka dai burin kowa a cikin jam'iyyar ADC, a kowane tsagi ne, yana da tabbacin burin mu shine mu kauda wannan jam'iyya ta APC tun daga sama har ƙasa, mu ɗaura jam'iyya ta ADC mu ci zaɓe insha Allah, kuma a tabbatar mana da cin zaɓe. Saboda haka ina kira ma ga duk wani faction wanda suke da shi
a jami'ar ADC tun daga national har state har ward ko ina ne ma in dai da matsala su zo mu haɗa hannu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe akan mu ga mun kauda wannan jami'a ta APC, jami'a ta ADC ta samu nasara saboda gwamnati tana da faɗi. In Allah ya ba mu nasara ina da tabbacin insha Allah ba za a bar kowa a baya ba. Mun gode kwarai da wannan lokaci da ka bamu da kuma dama da muka samu na tattaunawa da kai, kuma muna fatan nan gaba idan muka sake neman ka za ka ƙara ba mu yawa. Insha Allah ina godiya ni ma sosai. To masu kallon mu duka kuma anan muka kawo ƙarshen tattaunawar da muka yi da Honorable Lawal Ibrahim wanda aka fi sani da Ali Cairo, inda muka tattauna da shi abubuwan da suka shafi rayuwarsa, burinsa ga al'ummarsa da kuma makomar siyasarsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu daga nan Capital TV inda za ku ci gaba da jin mu dauke da 'yan siyasa mabambanta domin tattaunawa. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumuntan mu, ku yi comment, ku yi share, ku yi like sannan kuma ku yi subscribe. Sunana Halima Jabir, jagoran gabatar muku da shirin, sai anjima.